alhamdulillah alhamdulillah lahiya mi an kai lahiya to mini ma ka manta lahin da kai min ranar nan cikin kasuwa nan sun min ka takan ga kafa ina ta kiran ka kai ko baka ji ni ba ban ja ba duk Allah wallahi yau take tun talaucin yau sama gandaran sauki wallahi ba san na da kike na rantsa da Allah yau sai nayi ma Allah ba ni hakuri ya hakuri Allah ka tsano ya hakuri ya hakuri na ban mi an kai mi an kai cewa ina ta kai cikin kasuwa kuma wallahi ni ban gani ba don Allah ka kuma ya cikin su sanya don Allah ka hakuri Allah ka mallan ban hakuri don Allah ka hakuri mallan ban hakuri na cikin rashin sani na wallahi ina ma illa wallahi ina ma illa wanda bai ji bare ba zai ji ho dai haka da Allah Allah kai hakuri ina so ta ka tahiyarka kawa banza ku tahiyarka Allah kai hakuri mallan wallahi takin ga da kai nin marin ka zan yi wallahi ba kai sai ga ba mutane wuri lahiya ni har cewa wai na take cikin kasuwa kuma wallahi ban gani ba duk ina nomu ne kai gani kawa Allah kai mai hankuri rashin sani ne fa kai ina dan bullo ga mallan ka wuce gaba ne wuri ina dan bullo ina dan bullo gani don girman Allah dan bullo kai min rai kai hankuri dan bullo don Allah ha ba sanda ba ta yi eh ina addata